in sunsuna in ja akwai nama gidan ga yawwa bari in sunsuna yawwa sunsuna akwai nama akwai tuwo akwai miya mai nama ya daidai mu ga mun nan sai mun diddiba liƙa sai na ja akwai nama an sa nama gidan ga ku don wala ba a bani tuwo babu nama sannan ban shan kunu in ba na gyada ba yawwa su ne ki a wata musa ta wadda musa a gidan gashi ka la ba nama no ga gida abinda a gida amma ana iya baka tuwo babu nama ciki ne shi an matsala ta da su na ce ma idi ganin katon gida ba shi a nama ba yanzu ka riba ganin gidan ga mata 4 gare guda mai kiba guda asiri guda haka guda dumaruma amma wallahi kowace ba wadda ta ƙyamiya ko ga an baka gunton mara babu nama amma bari in in sunsunu in ja kilewa sun sa nama bari in taya ta ka aka min gunto babu nama wallahi mu samu matsala ne almajiri sadaka ga almajirin da bai mara sai ta kama dole bancin to sai da nama ban shan kunu sai na gyada ban shan kunu sai na gyada wallahi ina ganin ya ji ayi magana ban shan kunu sai na gyada in ka san to na babu nama kakka kawo wani in ka san to na babu nama kakka kawo nama what is nama to sai da nama ka sa ba ni gurin gida ha